Mr. President, me yasa kake so ka canja kuɗi? Za mu samu kuɗi da dama na shigowa. Babara ka haƙura da magana canja kuɗin nan. To ai dole ce. Dama can akwai bashin da aka yi gado fiye da tiriliyan 20,000. To amma ina ka kai kuɗin da karanto din? A arewa maso gabas. Atiku Abubakar, ka ga aikin da aka yi da kuɗin a yankin ku? Ban gane ba. Sun raba kuɗin sun sa a jihunsu. Babu manyan ƙasar nan sun ce in ka sauka mulki sai sun daure ka. Ku je ku ga ma 'yan Najeriya. Bismillah. To amma yanzu ka janya magana canja kuɗin? Insha Allah. Dan na ji an ce wancan lokacin ma da ka canja mutane da yawa sun yi asara. Matsalolin ku kenan 'yan jarida. Ku tambaye waɗanda suka wuce baya suna nan da ransu da lafiyarsu. Akwai manya akwai ƙanana.